Kawai me yasa kashe baleri ne? Ya kamata ka gaya mana dalili abin da yasa kashe shi. Dan mu har yanzu bamu gane me yake faruwa ba. Kada so ka san dalili ne. Ka tuna ranar da na ce ma ina zuwa zan zagaya baya. Yau ba za mu fita aiki da su gaba ya gobe, ko ku zo ku ɗauki yarinyar su. Shikenan. Ake abinda oga ya yi daidai. Amasa rani ne zaro kayan cikin shi zan yi na ba magana ka cike. Sai dalla kar ku dame ni kaina ya dau zafi. Ya kamata mu je mu sarara ko ba haka bane? Haka ne. Mu tashi kawai mu je. Hello? Kuna ina ne? To ba na ce ina neman ku ba? Kun san ai ba na gari amma gobe zan dawo. To amma in na dawo ba na son ku zo ku same ni a gida, ku same ni a gida house ina ne saboda kun san komai ina buƙatar sirri. A'a kar ka zo min da mutane da yawa. Ba za ku wuce ɗaya ba ko biyu zuwa uku haka. Ba fa gida na ce ma ba gate house ya za ku je ku same ni. Ina gari. Kuma kar ku manta ku nake zaman jira. To yana da kyau. Wannan shawaran ma gaskiya ne amma kun tabbatar da ba na son ya kasance lokaci ya kun ja abin da raina zai ɓaci a kai. Lalle ina jiran ku ku same ni. Kar ka zo min da mutane da yawa. Kuma to haka yake ka ɗauko mota ka zo da ita ba matsala. Kamar ku uku. To shikenan ku nake zaman jira. It's okay. Na gode sai na ganku. Na gode. To, Jo. Na she Jo. Ga mu nan a radio Allah, Jo. Hawa to shikenan.